amarya, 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 amarya. Amarya, lokaci yayi. Amarya, lokaci yayi. Lokaci yayi. Yau ranar farin cikin ki ne, ba a ɓoyen farin ciki ki gane. Amarya yau kin dara suwa ne, kin yi ban kwana zaki kije gidanki. Haba haba amarya, yau ba ranar kuka bace amarya, to ki taka da kafa karki yi sanya. Indo amarya ce, Abdulaziz ango ne, kin yi dacen Abdulaziz, kin ga aurenki ana ta gun. Aha amarya mai kyau na hali, angonki na san shi yana da kirki, sannan ya nuna yana san ki. Amaryakin dace, amaryakin dace, angonki na Allah ne. Amaryakin dace, shi mutunan kirki ne. Amaryakin dace, kuma mai tausayi ne. Amaryakin dace, Abdulaziz gwarzo ne. Amaryakin dace, fara'a adon fuskarsa ne. Amaryakin dace, amaryakin dace, ki gode Allah, biyayya zaki aure ki rike sallah. An gogare ka amarya ta zama amana, ka rike matarka adalci ka nuna. Ci da sha suturar tashi zaka auna. Masaudu, yes a sha ruwanku, mai waƙar da bai ga